cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka yi iske wahala. Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mara. Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila to ya gama samun dacewa. Ina za a kai ki in kai ki hajiyata? Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina. Tashi ka bar man gidana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ci gaba da karanta alkur'ani domin karanta alkur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa. Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a raye. A'a, ba ma buƙatar komai da gare ka. Hajiya dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne. Inna? Yar, tashi, mu tafi gida. Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na bula. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zanyi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani. Ya zafa. A haba dan Allah. Wallahi dallai. Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai. Ko ba gebe kai shuru.